ko ta nan zambi ko kuma ta nan zambi ko ta ina zan kai bari in yake saboda kar a banna a baya Garzali ya gare malam Habu ya aiki ya kwana biyu ya jama'a ya gida ya kokari ya manyan ka ganna a uzurce ina za ka kuma haka taɗi da baka san ana naɗin babanmu shugabanmu mai ƙaunanmu mai kishinmu mai san al'umma mai tausayawa al'umma waye wannan dan sarauta jikan sarauta kuma yanzu gashi za a yi masa naɗin sarauta shi ma domin ya cancanta masha Allah mukami ya ƙara hauhawa ke mukami ya ƙara girma mukami ya ƙara bunƙasa masha Allah amma kuma za ka tafi fi sabilillahi kai kadai sai ka ce rai ba za ka kira mu ba a'a tafiya ce ta zo gaggawa an kusa naɗin nan na ce to ba za a yi ƙasa a gwiwa da ni a ce ba ni za a yi naɗin nan to abin da ta tura suka ce impossible amma kuma Alhaji Sulemanu dan Amir dan jikamshi za a ba shi hike da magana ta kare masha Allah kaga an dora ƙwarya a gurbin da ta dace haka yake an ƙara dora ƙwarya a gurbin ta masha Allah Alhaji Sulemanu Dr. Sulemanu wayo addini ba kama kusa wayo Allah da maka raba ka ba kowa habba mallam dutsen maka duk wanda ya tuttube da kai iji haushi dan shegiya ya san inda dan wuta ne kuma baka san wani abu ba saboda tsaban mutuncinsa da karamcinsa da sani ya kamata sa mutumin da bai idan ina silifin ma'ana bacci maimakon ka san hilin fashi sai ka ji ana kwakwar wani ka ji kwakwar kwatar ya hana sauti da bacci to amma shi baccinsa in ka ji wannan kwakwar to ba kwakwar ba wannan yake ba sai dai ka ji ina cewa a taimaka masa a agaza masa a tallafa musu ka ji dan baiwa ni ba na tafi ka tafi a na tafi ni kuma ba daga baya ma biyo ka ka biyo ni ma biyo ka daga baya ma dai to ba matsala